Oga, ga Allah yana zuwa. Mazaje, na kawo muku sabon aiki. Faɗa, na ji. Na so za ku ragargaza kowane rumfar zaɓe a jihar Gombe. Me yasa? Muna so sai mun kawo da gwamna ino zaɓen 2023. Lalle kuna ruwa. Gane kawo aiki na kawo muku. Ba komai, zo musu magana. Yau za mu shiga. Oga. Waye za mu shirge? Wai za mu rugurguza ko ni rufa saboda gwamna ya faɗi. Kotu mai lesi. Kai, oga ina bi, sai mu rugurguza shi wallahi. Dakata. Gwamna Inuwa ya kawo mana zaman lafiya a jihar mu. Kaf notice babu gari mai zaman lafiya kamar Gombe. Yara harkan ilimi a jihar Gombe. Ya kawo gohol don taimakawa gajiyayyu. Ya kawo gostek don magance rashin aikin yi da kawo zaman lafiya. Shi ne gwamnan da inganta karatun almajiranci a communities. Ya kawo program ta aka fi don kawo mutane sana'o'i don magance illan bara, talla, rashin aikin yi. Iyayenmu sukan sha fama wajen zuwa asibiti amma yanzu akwai primary health care a kowane ward. Gwamna namu yana kokari wajen ci gaban jihar mu, bai kamata a ce mu wata samu ci amanan jihar mu ba. Babu ruwan mu da wata jam'iyya, inuwan koi. Kar ku bari wata jam'iyya ta wadare ku, APC zamu daga sama har ƙasa. Daga yau sai yau mu ma matasa za mu taimaka wajen ci gaban jihar mu, saboda mu ne ƙashin bayan al'umma. Kamar